Bismillahirrahmanirrahim. Labari na 23 daga cikin littafin Rawa'i'ul Adab. Akwai wata ƙabila wadda ake kiranta ƙabilar Bani Arrafa. Ana gaya mata wannan sunan ne saboda sun kasance mutane ne masu tsananin hikima ta zance, sannan kuma mutane ne wanda suke Allah ya yi musu ilimi sosai fiye da shauran al'ummai. Akwai wani bawan Allah yana da yara guda 3, sai ga baki ɗayansu ya sanya musu suna guda ɗaya. Sunan kuwa da ya sanya musu shine Abdullahi da Abdullahi da kuma Abdullahi, ma'ana duka sunansu suna guda ɗaya ne. Wata rana ya rasu sai ya bar wasiya ya ce, Abdullahi zai gaje ni, Abdullahi ba zai gaje ni ba, Abdullahi kuma shi ma zai gaje ni. Da suka ɗauko wannan wasiya suka gani sai suka fara rikici, aka kuma rasa ta yadda za a yi a raba gado. Manya-manya daga cikin danginsu sun shiga rigimar, amma kuma abin ya ƙi yiwa. Sai suka shirya za su tafi gurin alƙali. A hanyarsu ne sai suka tarar da wani matafiyi yana neman raƙuminsa. Sai Abdullahi na farko ya tambaye shi, shin wannan raƙumin naka yana da ido guda ɗaya ne? Sai ya ce eh. Sai ɗayan ya tambaye shi, shin yana ɗingishi? Sai ya ce eh. Sai ɗaya Abdullahi shi ma ya tambaya ya ce, shin jelarsa doguwa ce? Sai ya ce ƙwarai kuwa. Kun gan shi ne? Sai gabaki ɗaya su ukun suka amsa da cewa ba mu gan shi ba. Sai ya ce, to ai kuwa ni ba zan yadda ba, domin kuwa sai kun biya ni raƙumina ko kuma ku nuna min inda yake. Idan ba haka ba kuma zan shigar da ku ƙara, kuma na kai ku gurin alƙali ya ɗaure ku. Yana faɗar haka sai suka ce ai mu ma gurinsa za mu je. Suka kwaje gurin alƙali. Alƙali ya ce, saboda kun yi tafiya mai nisa, yanzu ba zan samu damar yi muku hukunci ba, domin ku matafiya ne. Saboda haka ya sa wani hadiminsa ya kawo musu abinci da ruwa domin su samu su huta. Hadimin ya tafi ya kuma je ya samo musu abinci da ruwa ya ajiye musu kamar haka. Bayan nan sai ya tura wani mutum, shi ma ɗaya hadiminsa ne a gefe, ya ce da shi, ka je ka zauna ka jiyo dukkan abubuwan da za su rinka faɗi. Haka hadimin kwa shi ma ya tafi na biyu. Da ya zauna sai ya jiyo Abdullahi na farko yana cewa, ai kuwa matar da ta yi wannan gurasa lalle za a same ta tana ɗauke da juna biyu. Sai shi kuma Abdullahi na biyu ya ce, ai kuwa wannan naman da muke ci ba naman akuya ba ne muke ci, naman kare ne. Shi ko Abdullahi na uku da ya tashi sai ya ce, kun ga alƙalin nan da muka zo gurinsa domin yi mana shari'a ba ɗan halal ba ne, ma'ana ɗan zina ne. Bayan sun gama yin dukkan wannan abu, ashe shi wannan bawa ko kuma hadimi na alƙali yana tsaye yana jin dukkan abin da suke faɗa. Bayan ɗan wani lokaci sai alƙali ya kirawo shi ya ce, zo ka faɗa min abubuwan da mutanen nan suka faɗa. Hadimin ya fara gaya masa cewa sun ce wadda ta yi wannan gurasa mai ciki ce. Sai alƙali ya tashi ya je ya bincika wadda ta yi wannan gurasa, ai kuwa ya samu haka maganar su yadda suka faɗa haka take. Sai ya dawo ya ce da shi, to shi kuma na biyun me ya ce? Sai ya ce masa, na biyun ya ce wannan naman da suke ci naman kare ne ba naman akuya ba ne ba. Sai ya tashi kuwa ya tafi kasuwar da aka je aka siyo musu wannan nama har aka girka musu. Ya nemi wane mahauci ne, yana kwa ganin mahaucin sai ya tabbata wannan mahauci na san shi, an sha kawo min ƙararsa domin maƙaryaci ne, yakan yanka abubuwan da ba su halatta a ci ba ma, sannan kuma ya ce akuya ya yanka ko rago. Ya kwaje ya tambayi mutumin, naman mai ka yanka? Kamar dai yanda ya saba sai ya masa ƙarya
ya ce ai naman akuya ne. Alƙalin ya yi sirri da shi ya ce, idan ka faɗa min babu abin da zan ma, amma ka faɗa min gaskiya. Sai ku ya gaya masa, ya ce tabbas wannan naman da na yanka naman kare ne. Sai ya dawo ya samu wannan bawa nasa, ko kuma a ce hadimi, shi wannan alƙali kenan, ya tambaye shi, to shi kuma Abdullahi na ukun me ya ce? Sai shi wannan hadimi nasa kunya ta kama shi, kuma ya kasa gaya masa abin, amma da alƙalin ya nuna ɓacin ransa kuma ya masa barazana da cewa zai sa a ɗaure shi, sai ya ce zai faɗa masa. Ya ce na ukun, ka gafarce ni ranka ya daɗe. Abin da ya faɗa shi ne, ya ce wai kai ba ɗan halal ba ne. Take kuwa ya tashi ya je wajen mahaifiyarsa ya tuntuɓe ta. Da ta ga tuhumar ta yi yawa sai ta gaya masa gaskiya, ta ce ƙwarai kuwa kai ɗin ba ɗan mahaifinka ba ne, ɗan wani mutum ne daban. Sai ya dawo ya tara su guri guda. Da ya tara su guri guda sai ya tuntuɓe su da wannan mutumi da ya kawo ƙararsu cewa, me yasa kuka ce wannan raƙumi makahon raƙumi ne, yana da ido ɗaya, sannan kuka ce gurgu ne, sannan kuma kuka dawo kuka ce jelarsa tana da tsayi? Sai na farko wanda ya wannan magana ya ce, na ce makaho ne da ido ɗaya yake, domin a hanyar da muka biyo na ga alamar cewa wasu ƙayoyi da raƙumi ya ci su ne ta gefe guda, ta nan na gane cewa idonsa guda ne. Sannan na biyu kuma ya kama yake cewa, ni kuma na ce wannan raƙumi yana da alamu na gurguntaka ne, saboda hanyar da muka biyo na ga sahun raƙumin, kuma na ga alamar wannan raƙumi yana ɗingishi. Na uku kuwa da ya tashi sai ya ce, ni kuma na ce jelar raƙumin nan guntulalliya ce ko doguwa ce, saboda na san bisa al'ada idan raƙumi yana tafiya yana karkada jelarsa, amma idan ya tashi zai yi bayan gida ko wani abu makamancin haka, to tabbas za ka samu jelar tasa ta tsaya guri ɗaya. Sai ya ce, amma yaya aka yi dukka wannan abubuwa kuka san su? Me yasa ka ce wannan wadda ta yi gurasa mace ce mai ciki? Sai ya ce, na san da haka ne saboda bisa al'ada idan mace ta yi gurasa za ka samu duka gurasar ta gama gasuwa, to amma wannan sai ɓari ɗaya ya gasu, ɗaya ɓarin kuma bai gasu ba. Hakan ya faru ne sakamakon matar ba ta iya zura hannunta yadda ya kamata ta taɓo har ƙasan tanderun gurasar. Ya ce, naji, me yasa ka ce naman kare kuka ce? Ya ce, naman kare yana da alamomi kamar haka: da fari bayan fata, sai nama, sai kuma kitse, sannan kuma ƙashi. Saɓanin shauran dabbobi da suka halatta a ci, su kuma yanda suke shine bayan fata sai kaga kitse, sai kuma nama, sai ƙashi. Sai ya ce, naji, kai kuma me yasa ka ce ni ɗan zina ne? Sai ya ce, saboda ka turo hadiminka ya ringa yi mana laɓe, ma'ana ya ji abubuwan da muke tattaunawa. To duk wanda kaga yayi wannan al'ada, idan ka bibiya za ka samu ba ɗan halal ba ne. Sai alƙali ya ce, ai baka san wani abu ba, babu wanda yake sanin ɗan zina sai idan shi ma ya kasance ɗan zina ne. Darasi: ta'adar ka ringa yi wa mutane laɓe ba al'ada ba ce mai kyau, kuma musulunci bai yarda da hakan ba, domin kana bibiyar sirrukan wasu ne.